chers frères en islam, de faire éduquer nos enfants. Il ne faut pas le laisser. Il ne faut pas le laisser. Et bon homme se disent, il y a d'autres, s'ils disent à l'enfant d'aller à l'école, il refuse. Donc s'il le dit d'aller à madrasa, il refuse. Et lui aussi, il le laisse. Tant qu'il a refusé l'école, il refuse le madrasa, il le laisse comme ça. Il le laisse, il se promène. Et demain, il devient maintenant un danger pour la communauté. Mais qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut l'orienter dans d'autres choses. Ce n'est pas obligé que nous soyons tous des bureaucrates. Ce n'est pas obligé que nous devenons tous des oustas. Demande-le qu'est-ce qu'il veut. Il y a des métiers à apprendre. Qu'il apprend un métier pour survivre. C'est une connaissance. Et chers frères en islam, c'est ce qui nous manque qui a fait que maintenant l'avancement de l'islam est, je ne sais pas quoi dire, je ne sais pas comment le qualifier. L'islam n'avance jamais par l'ignorance, abadan. وَيَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ suna kiran al'umma zuwa ga alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf suna tunasar da su kan nagarta ayi aikin alkhairi ayi Allah biyayya ayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya don za a samu sira da kai mai saurara da shi mai fadin duka na bukatar sira a kasance haka na a cikin mu sai Allah yake wa ulaika kun san waɗannan mutane wanda za su sai kai haka humul muflihun suna za su samu sira ran tashin kiyama jama'a Allah sa mu duka a ciki wane ne bai son sira kowanne mu na bukata to mu bi hanyar nan mu dibi ƴaƴan mu su yi karatu abin zai baka tausayi in ka shiga makaranta ka tai makaranta ka duba duk girman dafin gunga duka sukurin da ke cikin dafin ba mu san iyakan shi ba amma makaranta nawa ke da dafin tambayi juna nawa gudan ne da muka sani kuma ka ta wurin abin da zai baka tausayi ka tambaya ka duba ayyan musulman dafin wanda suke makaranta za ka iya kidaya su duka sauran duka daga kauyuka suke zuwa jama'a mu falka lokaci ne fa lokacin mu ne muke magana in an zo an samu al'umman da za a kai ba wanda zai ce qala Allah qala Rasul Allah ce da wannan al'umma الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين أما بعد إخوة الإيمان أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل والاجتهاد في طلب العلم ففي ذلك شرف عظيم وأجر كبير عند الله عز وجل قال تعالى هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب قال تعالى ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون اللهم اجعلنا منهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يطلب فيه علما سلك الله به طريقا من طرق الجنة وإن الملائكة لا تضع أجنحتها رضا لطالب العلم إخوة الإيمان كان سلف الصالح رضي الله عنهم أول ما يهتمون من تجاه أطفالهم هو أن يتعلموا القرآن الكريم والحديث الشريف ثم بعد ذلك يعلمونه ما بقي من العلوم وكانوا يغرسون في نفوس أطفالهم الأدب مع العلم لأنهم يعرفون أنه ما من شيء يوضع في الميزان أثقل من حسن الخلق
وإن صاحب حسن الخلق لا يبلغ به درجة صاحب الصوم والصلاة. إخوة الإيمان، ولا يخفى على أحد منكم أننا في بداية السنة، فنرجو من الجميع الاهتمام بالأولاد في هذا الطريق، أي في طريق طلب العلم. أقول ما قد سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أمر بالعلم قائلا اقرأ، ثم الصلاة والسلام على آخر مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Chers frères en islam, louange à Allah, le clément, celui qui a enseigné par la plume et enseigné l'être humain celui qui ne savait pas. Nous attestons qu'il n'y a point de divinité en dehors d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il est le seul et unique détenteur de tout pouvoir. Nous attestons également que notre saint et sauf prophète est le prophète Mohammed. Que la paix et la bénédiction d'Allah soient sur lui et ses compagnons et tous ceux qui l'ont suivi sur la droite jusqu'au jour dernier. Chers frères en islam, craignons Allah subhanahu wa ta'ala. Et c'est un conseil qu'on donne chacun à chaque moment d'avoir la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala. Car notre bonheur ici-bas monde et notre bonheur de l'au-delà se trouve dans la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donc craignons Allah subhanahu wa ta'ala pour avoir cette bonheur, qu'Allah nous accorde tout cela. Chers frères en islam, nous sommes au début de l'année, bientôt la rentrée, et nous sommes tous concernés. Nos enfants, nos frères, nos petits frères qui sont là avec nous. Faisons de toutes nos possibilités pour les voir chercher le savoir, la connaissance. Et j'ai mutualisé mon mot. C'est la connaissance de tous ces caractères. Que ce soit technologique, la médecine, n'importe quelle connaissance. Et la plus grande, la connaissance de la religieuse, la connaissance islamique. Il faut être dans un domaine pour savoir que nous avons des manquements dans ce domaine. Ici, et j'avais donné un petit exemple, nous sommes ici à Dakar, que bien sûr qu'il y a des savants que vous le voyez. Mais si on vous dit qu'il y a des manquements, vous allez croire, Wallah, il y en a plus de manquements que tout ce que je sais. Encore, avec ma connaissance, il y a des manquements, un grand manquement ici à Dakar. Car vous connaissez bien notre oustaz qu'on appelle oustaz Kassamba et son adjoint qu'on appelle oustaz Ahmed Saïd. Ils étaient là ici à Dakar. Ce sont eux qui ont fondé Dakar, qui ont enseigné, qui ont fait bondir la connaissance ici Dakar. Mais quand ils sont partis, on a eu celui qui a pu rester sur leur trône. Non. Le trône est resté vide. C'est resté vide jusqu'à aujourd'hui. Détrompez-vous ce que vous voyez ici. Tout ce qui reste là, il n'y a pas celui qui est resté à la place de ces deux gens. Mais qu'en pensez-vous ceux qui restent? S'ils partent, on peut en trouver. Donc, chers frères en islam, réveillons-nous. C'est l'occasion, et l'islam même nous exhorte tous de chercher la connaissance. Et Allah subhanahu wa ta'ala, avec sa puissance, sa grandeur qui a créé l'être humain, pour nous montrer la grandeur de la connaissance, du savoir. Il a donné un verset de est-ce qu'il peut être égaux ou bien égal ceux qui ont la connaissance, le savoir et ceux qui n'en ont pas? C'est pas une question. Qui veut dire que ça ne peut jamais être. La connaissance, que ce soit n'importe quelle connaissance. C'est pourquoi on exhorte tous, chers frères en islam, de faire éduquer nos enfants. Il ne faut pas le laisser. Il ne faut pas le laisser. Et bon homme se disent, il y a d'autres, s'ils disent à l'enfant d'aller à l'école, il refuse.
Donc s'il le dit d'aller à madrasa, il refuse. Et lui aussi, il le laisse. Tant qu'il a refusé l'école, il refuse madrasa, il le laisse comme ça. Il le laisse, il se promène. Et demain, il devient maintenant un danger pour la communauté. Mais qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut l'orienter dans d'autres choses. Ce n'est pas obligé que nous soyons tous des bureaucrates. Ce n'est pas obligé que nous devenons tous des oustas. Demande-le qu'est-ce qu'il veut. Il y a des métiers à apprendre. Qu'il apprend un métier pour survivre. C'est une connaissance. Et chers frères en islam, c'est ce qui nous manque, qui a fait que maintenant l'avancement de l'islam est, je ne sais pas quoi dire, je ne sais pas comment le qualifier. L'islam n'avance jamais par l'ignorance, abadan. L'islam s'avance et la communauté islamique se réveille par la connaissance. Que ce soit la connaissance religieuse, médecine, technologique, n'importe quelle connaissance. Donc faisons preuve de cette réveil, que Allah nous accorde cela. Et n'oubliez pas que Allah subhanahu wa ta'ala, en créant l'être humain, il a dit, il a bien précisé que ce soit parmi vous une communauté qui appelle au bonheur et qui ordonne au bien et interdit du blâmable. Allah a dit que ceux qui font cela sont ceux qui réussiront. Ils vont réussir ici dans le monde et ils vont réussir l'au-delà. Mais si ton enfant fait partie, est-ce que tu n'as pas réussi? Tu fais partie. Donc, chers frères d'islam, faisons tout de nos possibilités pour voir que notre communauté a avancé de plus que ce que nous sommes aujourd'hui. Le prophète Mohammed, alayhi salatu wassalam, il a bien précisé que tout celui qui a pris le chemin en cherchant le savoir, donc ça englobe tout, ces formes, que Allah va le faciliter le chemin pour entrer au paradis. C'est le prophète qui a dit cela, alayhi salatu wassalam. Parmi qui ne veut pas le paradis? Que Allah nous accorde le paradis. Et le fait de dire à nous c'est facile, mais cherchons les chemins aussi pour rentrer. Que Allah nous accorde cela. Chers frères en islam, et je dis, je répète, vous êtes français, tu vas savoir que nos parents, bien sûr qu'il y a nos parents parmi nous, ils peuvent nous confirmer cela. Avant, c'était difficile qu'on nous dise que voici un musulman, voici un petit qui est musulman, qui est incapable de réciter le Coran. On ne dit pas c'est obligatoire qu'il finisse le Coran, non. Qu'il n'en peut même pas réciter, même Surat al-Fatiha, c'est difficile. Mais aujourd'hui, on n'a pas se demander combien de personnes. Et c'est ça qui fait même qu'il donne la paresse de prier. Celui qui n'a pas mémorisé Surat al-Fatiha, il n'a même pas récité Surat al-Fatiha, qui va se mettre debout pour prier. Avec quoi? Et s'il n'y a pas de quoi prier, est-ce qu'il va vouloir prier encore? Non. C'est ce qui amène la paresse. C'est ce qui amène bon nombre à ne pas prier. Qui voit, qui délaisse souvent la prière. Tu vas dans une localité que personne ne le connaît, ou bien il laisse la prière carrément. Car il ne sait pas prier avec quoi. Et c'est dû à l'ignorance que nous sommes. Et cette ignorance vient de nous, parce que nos parents n'ont pas fait comme ça. Et nous serons aussi interrogés devant Allah subhanahu wa ta'ala. Car le prophète Mohammed, alayhi salatu wa salam, a dit kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Vous voyez, nous serons tous interrogés devant Allah. Voici ces enfants que Allah t'a accordés, que tu les as laissés. Personne ne connaît la religion. Et c'est bon. Mais tu veux, demain après ta mort, qu'on lui dise que telle personne, on veut invoquer Allah pour lui. Mais si ton enfant est doué dedans, est-ce que c'est la peine? Lui, il va invoquer pour toi jusqu'à aussi finir sa vie. C'est pas de venir une seule journée, invoquer pour toi et ça prend fin. Non. Tes invocations sont yastamir et ça sera continuel.
jusqu'à aussi à la fin de sa vie. Mais s'il ne connaît pas, il n'a pas aucun savoir, qu'est-ce qu'il veut qu'il te fasse? Cette misère que nous sommes, là aujourd'hui, c'est dû à notre ignorance. Que Allah nous épargne l'ignorance. Ya uwa musulunci, farko muna ma Ubangiji ta'ala godiya wanda ya sanar da mutum daga alkalami, kuma ya sanar da shi abin da ya kasance bai sani ba. Muna shaidawa ba abin bauta da cancanta da gaske shi Allah shi kadai bai da abokin tarayya. Haka kuma muke shaidawa cewa Annabi Muhammad bawan sa ne, manzon sa ne, sira Allah da aminci tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka ji kiran suka amsa zuwa ran tashin kiyama. Ya uwa musulunci, na makaina wasiti nasiha daga gare ku gabaci da mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah shine hanyar sira. Allah kara mana tsoron Allah. Bayan haka la shakka cewa muna farkon shekara na fara karatu da ke bukata mu kwadaitar da juna zuwa ga neman ilimi, mu kwadaitar da juna ƴaƴan mu su yi karatu, mu kwadaitar da juna ƴan matan mu su yi karatu. ƴan uwa musulunci, ba wanda abin da ke boye masa cewa ilimi ina da falala mai girma, wannan kowa sani, duk musulmi mai hankali ya san haka. Kuma ba wanda bai san cewa ilimi na da matsayi, kowannenmu ya san haka. Shi yasa kan da yake da matsayi a wurinmu, haka kuma yake da dumbin lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Ubangiji ta'ala don ya ganar da mu, ya sanar da mu girmansa, ya ce mana a cikin Kur'ani, ya ce shin ina daidaituwa wanda ke da sani da wanda bai da shi? Za su yi daidai wanda ke da sani da wanda bai da shi? Allah da hikmarsa sai ce innama yatadhakkaru ulul albab, masu hankali ke tuna irin hakan. Masu hankali ke mai da hankali kai hakanan. Yan uwa musulunci, akwai wannan aya kawai sai in ce maka ni da kai du Allah ya ba mu hankali, ni bai yi ba sai in yi kokari ko ya za a yi dana su yi, ayana su yi. Yanzu ilimin da muke bukata, al'umma musulmi gabaci daya muna bukatar ilimi ko ta wani fanni. Ilimin boko muna bukata, ilimin likitanci muna bukata, ilimin noma muna bukata, ilimin sanin addini muna bukata. Wanda ya fi girma shine neman sanin addini, wanda ke bala'i da yanzu ba ka gane dafan muna da karamci a cikin haka, sai dai kana cikinsu. Na saka cewa kowannenmu ya sani, wanda suka san kasan ba sun san shi, wanda suka san Ustaz Ahmad Said sun san shi, har da suka rasu kun gani wanda ya zama a filinsu, kun ga wanda ya kawo ilimi da hikma irin tasu. Babu, ba a samu ba. To haka kuma ke tafiya fa, duk wanda ake gani ba a kai su ba, wanda suka sauran kuma haka ne. Duk wanda za a samu wani ya tafi, za a samu filin shi na nan, ba wanda zai zama wurin. Al'umman ba mu hayyafa, ba mu da yawa, muna da yawa, amma innama Allah ne ya sa hankulanmu, kuma sai ya magana da mu, ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Mun mai da hankalinmu duka da kawunanmu kan neman duniya, kai mu tara duniya, kai kana kokarin tarawa, maimakon ka sa wanda ya yanka su masu yi wanda zai ta da shi da kai duka ku samu rahmar Allah. Kai kana kokarin tara duniya, ka sa shi ya nemi abin da zai ku duka da shi za ku ceci junar tashin kiyama. Ba mu yi.
ba mu yi. Ba ana nufin yin sukuru bai da kyau bane, ina kyau don muna bukatar likitoci, muna bukatar masu karatu wanda suka san addini, suna zanne cikin biro, ka zo da addini ka san me zai fadi maka. Muna bukata kowane bangare na ilimi, muna bukata a cikin musulmi. Haka kuma wa ammasal hada, wanda ya fi dacewa da mu samu fiye da kowanne shine neman addini, neman sanin addini. Don kowane lokaci muna samun kankantar ilimi, ragowa a ciki. Kuna tsammani da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce a ƙarshen duniya za a dauke ilimi, ba wai ilimin haka zai tafi ba, a'a, wanda suke da saninsa, wanda suke da hikman aiki da shi sun tafi. A zo sauran mu ku ya ku bayi, wanda ya karanci hadisi guda ya saya zaji kowa ya taya zamna ba hankali shi na kwance. Inda ba a samu fa ya za a yi, dole ya saya. Shi yasa ƴan uwa mai da hankali, kana da ƴaƴa 10 ka dibo wadansu wanda za su yi nemi addini, sani addini, bayan ka za su maka addu'a, bayan ka za su karanta da al'umman da duk ladan da zai tafi zai kai gare ka, don kai ne sanadiyan da ya yi karatu. Wane ne cikin mu bai son rahmar Allah? Babu. Shi yasa da ubangiji ta'ala ya zo ya ce fadi cikin Qur'ani, ta wal takum minkum, wa ya kasance a cikin ku ummatun, wani su jama'a, wani kungiya wanda yad'una ila alkhair, suna kiran al'umma zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna tunasar da su kan nagarta, ayi aikin alkhairi, ayi Allah biyayya, ayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, don za a samu sira. Da kai mai saurara da shi mai fadin duka na bukatar sirin, a kasance haka na a cikin mu. Sai Allah ya ce wa ulaika, kun san waɗannan mutane wanda za su sa kai haka, humul muflihun, su ne za su samu siraran tashin kiyama. Jama'a Allah sa mu duka a ciki. Wane ne bai son sira? Kowanne muna bukata to mu bi hanyar nan, mu dibi ƴaƴan mu su yi karatu. Abin zai baka tausayi in ka shiga makaranta, ka tai makaranta ka duba duk girman dafan gunga duka, sukurin da ke cikin dafan ba mu san iyakan shi ba, amma makaranta nawa ke dafan, tambayi juna nawa, gudan ne da muka sani. Kuma ka tai wurin, abin da zai baka tausayi, ka tambaya ka duba ƴaƴan musulman dafan wanda suke makaranta, za ka iya kidaya su duka, sauran duka daga kauyuka suke zuwa. Jama'a mu falka, lokaci ne fa, lokacin mu ne muke magana. In an zo an samu al'umman da za a kai, ba wanda zai ce qala Allah qala Rasul, Allah ce da wannan al'umma. Alhali ko ga hadisai da dama, ayoyi da dama da Ubangiji ta'ala ya girmama mutanen nan, ya girmama wanda suke da wannan ilimin, wanda suke da yada wannan ilimin, ya girmama wanda za su zama sanadiyan ma za su samu rasu rabon duka a ciki. A ayoyi da dama ya ce yarfa illahu alladhina amanu minkum, ya ce walladhina utul ilma darajat. Ubangiji ta'ala zai daukaka wanda suka yi imani a cikin ku, imanin gaskiya a cikin zuci, imani a aikace. Yace walladhina utul ilma darajat, wanda Allah ya ba su ilmi da suke sanar da juna, ya ba su ilmin sanin Allah, sanin manzo Allah alaihi salatu wassalam, suna tunasar da juna, wanda ka ji tsoron Allah, wanda kai maka kama haka, wanda ka sai nan, wanda ka ciyaye haka. Waɗannan duka Allah ya ce zai ba su daraja. Daraja duk lokacin da aka yi daraja ran tashin kiyama shine aljanna. Allah ba mu aljanna. Shi yasa manzo Allah alaihi salatu wassalam da ya zo cikin hadisi don ya nuna mana fadalan neman ilimi, ya ce duk wanda ya doki hanyar neman sani, ya ce Allah zai sauwaka masa hanyar da zai shiga aljanna. Jama'a waɗannan ayoyin duka, hadisan duka an karanto, muna karantowa, muna tunasar da juna. Shi yasa muna ga wani lokaci kamar rinjaye shaitani, Allah samu fi shaitani, Allah samu rinjaye shi, kuma Allah ba mu kyakkyawan tunani da zai sa mu ma mu duba ƴaƴanmu su yi karatu kowane bangare. Ya ce karatu ku ji da kyau, kowane bangare
muna bukata kowane karatu. An musulmai yan wa musulunci, yaron ka ya zo ya ci karatu ya ci ya bai yi sukuru sam, sai ka ce to ka yi makaranta, ya ce sam ya yi aiki, ka nemi aikin hannu ka sa shi ya koyi. Kaka yi fushi ka ce a inda haka na kore ka fita cikin ka sinya mai har ya zo ma ya rikice, ba haka ba. Yaron naka ne, tarbiyya kana yi gurgurun iyakar karfinka, sauran na hannun Allah ne fa, sauran hannun Allah ne. kun gane ko? Za ka gane cewa abin hannun Allah yake da Ubangiji ta'ala yi maganan yaron annabi Nuhu. Ya aka yi annabi Nuhu annabi ne fa, amma ka duba yaron shi ya bizire masa, ya kafurce. To a iyakan shi kenan, to kai ba annabi bane ko ba haka ba? Yaron ka ya ce ba lokaci bane ka sine masa, ka jawo shi ka mai da hankali. Me kake bukata? Aikin hannu ne, muna bukatar masu ba a son al'umma a zanna haka ba abin yi. Kowane aikin ya sa albarka shi ga abin al'umma na tafi da shi. Watakila ya zama sanadiyan koyin aikin shi nan ya zama sababin daga addini da wannan koyon aikin da ya yi. Shi yasa ana bukata, kowanne ana bukata ya zama na ilimin da zai amfanar da al'umma. Shi yasa Allah samu dace. Shi yasa ƴan uwa musulunci muna jaddada ma juna a mutanen da suka gabace mu. Za ku duba, ku kun sani fiye da nima. Cikin ku akwai wanda suke matsayin ubanne na, akwai wanda suke nan matsayin maluma na ne, akwai wanda su wanda yayan ne na har yau. Wanda suka gabace mu, kowane musulmi da ya tashi ina bukatar yaro shi iya Qur'ani, ko ba haka ba? Za ku samu makarantai na dare, ko ina ana karantarwa, ko ina ana karanta yara, ana tura yara dole ta yi karatun Qur'ani, ko bai iya komi ba ya iya karanta Qur'ani, ya yi Fatiha, ya yi surar, ya yi sallah. Amma yanzu fa da wuya ka ga yaro musulmi ka ce ya karanta Fatiha ya kasa, da wuya. Don an san komai duka iya Fatiha zai yi sallah, zuciyar zai samu nasuwa wani lokacin da zai saya san dai ina saya ka zai karanta Fatiha a ciki. To yanzu mu ba wani karatu, ba ma Fatiha, in ya saya wani sallah zai yi. Yanzu ya girma, ina tasirin musulunci da zai zama cikin zuciyarsa balle ma addinin musulunci hidima, babu. Sai sa wannan mas'uliyya da ni da ku gabaci daya abin tambaya ne don tashin kiyama. Allah zai sai da mu gabansa, mu ya muka yi da su. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kama qala alaihi salatu wassalam. Kowannen mu makiyayi ne, kuma za a tambaye shi da abin da aka ba shi kiyayewa. Naka da Allah ya baka, ya ka kiyaye su. Shi yasa ƴan uwa musulunci mu mai da hankali. Za ku samu an karantar da su alkur'ani wanda suka gabace mu, bayan haka suna da nau'i na hadisi ko daya ko biyu. Za ku samu yara na ta waɗansu ma wake ma suke yi da hadisai manzo Allah alaihi salatu wassalam, don sun koyi shi ta haka. Khairukum man ta'allama alqur'an wa 'allamahu. Yaron kadi ya karanta maka hauci, da an tambaye ka kai ce ka mai wani ayan qur'ani ne ko ba haka ba? Hadisi sun karanci. Bayan haka sai a koyar da su wani ilimin da ya kamata. Sai yasa ilimi kuma bayan wannan ce kowane ilimi ne, kowane fanni wallahi ku koyar da al'umma. Kar mu bari kannenmu, ko ku bar kannenmu, ƴaƴanmu su saura haka ba aiki yi, ba karatu shine ba koyi aiki ba. Gobe mai kate niyya, mai kate tsammani zai zama. Ba karatun boko, ba karatun addini, sannan ba koyon aiki, ba abin da ya iya cikin rayuwarsa, me kake so ya zama? Alhali ko kun gani al'umma yanzu abin da muke cikin tashin hankalin da muke samu kanmu, ko ba haka ba? Me ke kawo mana wannan? Wallahi jahilci ne ya kawo mana wannan tashin hankalin duka jahilci ne. An bi jahilci kuma ga son duniya. Ka san kama duk abin da ka mallaka, abin da zaka cin Allah ya turuta, ka san haka? Allah ya turuta, ba ka iya kaci abin da Allah ya kaddara maka, ba ka iyawa.
kuma baka iya ka tara da wayonka da hankalinka da kokarinka, baka iya ka tara abin da Allah ya kaddara maka fiye da abin da Allah ya kaddara maka, baka iyawa. To menene na kokarin ka cutar da wani ka tara? Menene na kokarin ka cutar da ƴaƴanka don ka tara arziki? Allah samu gane. Shi yasa ƴan uwa musulunci, sanin addini da sanin ilimi shi ke sa mutum ya yi ladabi, ya kamanta zuciyar shi na da taushi, yana jin tsoron ya yi abin da zai cutar da dangin shi gabaci daya, ya yi abin da Allah zai kama shi da shi. Za ka same shi kowane lokaci ana ce wane yana da kyakkyawan hali, wane na da amana, don akwai nau'i na tsoron Allah a cikin zuci. Kuma kai wannan ba a boye ce ba. A cikin juma'an da ya wuce wancan mun yi maganar kyakkyawan hali, wanda natijan ilimin mutum ko kai aiki da iliminka ke sa mutum ya samu kyakkyawan hali. Malam ba wani amfani in an ce kana da kyakkyawan hali tsakanin kai da Allah babu kyau. Wane waye mutumin kirki ne, sannan tsakanin kai da Allah babu kyau, wannan banza ne. Amma da iliminka je kai ga takawa, je kai ga tsoron Allah, je kai ga kamun kai, don kana son sira, kana son ka samu dace, kana son ka samu aljanna. Allah ba mu aljanna. Shi yasa wanda mutum daga kyakkyawan halinsa da zai yi da danginsa da ƴaƴansa da al'umma gabaci da na kan kai a ba su daraja wanda ke azumtan yini ko ina kiyamun laili. Wannan fadi manzo Allah alaihi salatu wassalam. Sai sa Allah samu dace. Allah wanke kwakulun hankulan mu mai da ƴaƴan mu cikin karatu su samu ilimi, al'umma ta ci gaba. Al'umma ba ta ci gaba shi da ilimi. Wallahi duk inda ka ji waɗansu al'umma sun ci gaba, ba su ci gaba da jahilci ba abadan, da ilimi suka ci gaba. Shi yasa a nan da fango muna bukatan haka. Allah sa kuma mu samu, Allah sa kuma mu ci gaba, Allah sa mu ci gaba. Allahumma izal islam wal muslimin wa adhil ash-shirk wal mushrikin wa dammir Allahumma a'da ad-din wa ahmi hawzat al-islam wal muslimin bi rahmatika ya hayyu ya qayyum ya rabbal alamin. Allah karbu na gabaci daya, Allah karbi ibadun mu da nashi addu'a da nashi bukatan, Allah bai mu kowa bukatunsa. An da yake rantre ne, Allah ba kowa abin da zai shiga da yaran su makaranta, ya shiga da su, Allah ya ba su ikon biya, Allah ba su ikon biya, kuma Allah ba su ikon mutaba'a. Wani lokaci ba biyan ba fa, kana iya ka biya. Tu peux toutefois payer l'école de ton enfant, mais s'il n'y a pas de suivi, ça devient un gros zéro. L'enfant sort qu'il va à l'école, et s'il n'est pas arrivé à l'école, tu n'es pas au courant. Parce que tu vas à l'école aussi, tu n'as pas le temps pour repartir. Et je suis venu pour payer l'école, tu as payé, tu es reparti. L'enfant aussi ne vient pas. Qu'est-ce que tu as fait? Donc le suivi, que Allah nous donne cette possibilité de suivre nos enfants jusqu'à les amener à l'école. Allahumma izal islam wal muslimin wa dhil shirk wal mushrikin wa dammir Allahumma a'da ad-din. Kowa da nashi bukata Allah biya masa bukatunsa. Yan kasuwa Allah biya kowa bukatunsa. Wanda ke gidan hayar da ke neman ya samu nashi Allah musu dalili. Wanda suke talla Allah musu dalili. Allah musu dalili. Allah musu dalili. Kowa da nashi aikin hannu, kasuwanci ne, kowa Allah sa albarka a cikin kowa. Allah sa kowa ya ci ma gurinsa. Bayan haka wani bawa Allah ne ce son da ni da ku gabaki da mu mishi addu'a. Yayi wani alkhairi da bai yin fadi, amma muna bukatan kowanne mu ya mishi addu'a, Allah mishi albarka. Allah kare shi da zuriyansa. Allah kare shi da zuriyansa. Allah sa ya gama duniya lafiya. Allah sa ya gama duniya lafiya. Aiki da dangin shi gabaki da Allah kare su gabaki daya. Allah kare su gabaki daya. Mu kuma da muke mishi addu'a, Allah biya mu kowa bukatunsa. Allah biya mu kowa bukatunsa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qum ila salatikum yarhamkumullah.